Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi nazari ne akan atomicity. Wato menene atomicity? Is the number of atoms in a molecule of an element. Kowane sinadarin element yana da molecule. To atom nawa ne suka haɗu suka yi molecule ɗaya na wannan sinadarin? To ko atom nawa ne number ɗinsu wato adadinsu shi ake kira atomicity. Idan za ku duba kamar yadda yake a wannan allon, za ku ga cewa akwai element irin su helium, irin su calcium, irin su neon, irin su sodium, irin su magnesium da sauransu, iron, copper, duk suna nan da yawa. Za ka samu duka in ka gansu a reaction su kawai za ka gani, babu wani number ta tare da su kamar yadda ka gani a haka. To shine ake nufi da one kenan. Su ɗaya ne, atom ɗinsu ɗaya ne ya ba da molecule ɗinsu ɗaya, kamar yadda muka nazarta a wancan darasin da ya gabata. To su ne ake kira monoatomic. Monoatomic, mu fahimci wannan. Sannan akwai irin su sinadarai irin su hydrogen, irin su oxygen, irin su nitrogen, irin su chlorine, sinadarin chlorine Cl, za ka gan su duka ana rubuta su 2 ƙasa, ana sa musu biyu. To yana nufin me? Atom ɗinsu biyu shi ke ba da molecule ɗaya nasu. To ana kiran su diatomic. Kun ga atomicity sai aka sa musu 2. To wato biyu kenan. Atom biyu ne suke ba da molecule guda, sai ana kiran su diatomic. Mun fahimta ko? Sannan akwai sinadari irin na ozone, shi kuma za ka ga gashi nan da atom guda 3 shi ne ya ba da molecule ɗin shi ɗaya, shi yasa ake kiran su triatomic. Tri means 3. Tri aka ce tri ana nufin 3 kenan. Akwai irin su sinadarin phosphorus, shi kuma atom ɗin shi 4 ne yake ba da molecule ɗin shi ɗaya, shi yasa ake kiran su tetraatomic. Mun fahimta ko? Akwai irin sinadarin sulfur, shi kuma atom ɗin shi 8 ne suke ba da molecule ɗin shi ɗaya, atomicity 8, sai ana kiran su polyatomic. To haka suke. Ko ma compound ne, in ma ka bar dangin element ka koma compound, idan ka gani za ka ga kamar irin sodium chloride, kamar yadda muka gani a baya, aka ce maka menene atomicity ɗin, sai ka ce me? Guda biyu, saboda atom biyu ne suka haɗu suka ba da sodium chloride. To menene sunan shi? Sai ka ce shi ma diatomic ne. Mun fahimta ko? Irin su ruwa H2O, aka tambaye ka yanzu atom nawa ne ya ba da ruwa, sai ka ce atom 3, biyu na hydrogen, ɗaya na oxygen. To menene atomicity ɗin? Sai ka ce 3. Ina sunan shi? Sai ka ce triatomic. Mun fahimta ko? To anan za mu tsaya insha Allahu, a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode.